A yau muna ranar 24 ga watan 6 shekara 442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda ya dace da ranar 7 ga watan 2 shekara 2021. Muna cikin kitabul manaqib. Na'am. Benji ba? Me nace ni? Bakwai nace? To, 6 ga watan 2021. Na'am. Muna cikin kitabul manaqib a babi na 25 akan hadisi na 3632. Na'am. Darasi na 409 insha Allah. Na'am. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثني أحمد بن إسحاق قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن أمر بن ميمون عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: انطلق سعد بن معاذ مؤتمرا قال: فنزل على أمية بن خلف أبي صفوان، وكان أمية إذا انطلق إلى الشام فمر بالمدينة نزل على سعد، فقال أمية لسعد: انتظر حتى إذا انتصف النهار وغفل الناس انطلقت فطفت. فبينا سعد يطوف إذا أبو جهل، فقال: من هذا الذي يطوف بالكعبة؟ فقال سعد: أنا سعد. فقال أبو جهل: تطوف بالكعبة آمنا وقد أويت محمدا وأصحابه؟ فقال: نعم. فتلاحيا بينهما، فقال أمية لسعد: لا ترفع صوتك على أبي الحكم فإنه سيد أهل الوادي. ثم قال سعد: والله لئن منعتني أن أطوف بالبيت لأقطعن مسجرك بالشام. قال: فجعل أمية يقول لسعد: لا ترفع صوتك، وجعل يمسكه. فغضب سعد فقال: دعنا عنك، فإني سمعت محمدا صلى الله عليه وسلم يزعم أنه قاتلك. قال: إياي؟ قال: نعم. قال: والله ما يكذب محمد إذا حدث. فرجع إلى امرأته فقال: أما تعلمين ما قال لي أخي اليثربي؟ فقالت: وما قال؟ قال: زعم أنه سمع محمدا يزعم أنه قاتلي. قالت: فوالله ما يكذب محمد. قال: فلما خرجوا إلى بدر وجاء الصريخ قال لهم أخوه: أما ذكرت ما قال لك أخوك اليثربي؟ قال: فأراد أن لا يخرج. فقال له أبو جهل: إنك من أشراف الوادي، فسر يوما أو يومين. فصار يومين معهم فقتله الله. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا أحمد بن إسحاق، حدثني أحمد بن إسحاق. الإمام البخاري يا كرب حديث دغ أحمد بن إسحاق شي كما كرب حديث دغ عبيد الله بن موسى شي كما دغ إسرائيل بن أبي إسحاق دغ عمرو بن ميمون دغ عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه. قال عبد الله بن مسعود: انطلق سعد بن معاذ رضي الله عنه. سعد بن معاذ يا تفي واتو يا جي يا عمره كينا مؤتمرا يا تفي دون يا عمره. سعد بن معاذ كما من سني الصحابي الانصاري وندا النبي صلى الله عليه وسلم يا فدي فللنسا: ان للقبر ضمه لو نجا منها احد لنجا سعد بن معاذ. Akwai wani matsin da kabari ke yi wa mutane da a ce akwai wanda zai tsira da Sa'ad ya tsira daga wannan din. Kaga akwai nuna falalansa daga mankaba ce gare shi. To ya je umra. Wato wannan bayan hijira kenan. A lokacin ba ya budin Makka ba. Ya nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina, sahabbai suna neman izini a wajen shi su zo su yi umra. Shine ke cewa mu'tamiran. قال يتي فنزل على أمية بن خلف أبي صفوان سي سوكا وجن أبو كنسا أمية أن واتو أبي خلف شي أمية بن خلف
Abu Safwan ya kasance suna da mu'amala tare da shi Sa'd ibn Mu'adh ta taimakekkeniya. Wa kana Umayya idan talaqa ila Sham fa marra bil Madina nadala ala Sa'd. Shi Umayya daga Makka idan ya tashi zai je Sham da yake tafiya ce doguwa sai ya zango a garin Madina. In ya sauka a Madina mai masaukin sa shine Sa'd ibn Mu'adh. To lokacin da Sa'd ibn Mu'adh kuma ya tashi ya zo Makka, tunda mushrikai sun mamaye dukkan gidaje sun mai da komai nasu, saboda haka Sa'd ibn Mu'adh bai da masauki sai a wajen wato Umayya. Shi ne yake cewa kamar yadda shi Umayya yake sauka a Madina a wajen Sa'd, shi ne Sa'd kuma ya sauka a wajen Umayya. Fa qala Umayyu li Sa'd, Umayya tu sai ya ce da Sa'd ibn Mu'adh, intazir hatta idan tasafa an-nahar, ka saurara har idan rana ta yi tsakiya, ma'ana idan 12 rana ta yi kenan, lokacin da rana ta yi zafi sosai mutane za su takaita daga yawo, masu tawafi a Ka'aba ma za su yi karanci. Shine a wannan lokacin, wa ghafalan nasu, mutane sun gafala, kowa yana wato hutawa a wannan lokacin, in talabta fa tufta, sai ka je ka yi tawafi. Kaga ya bashi kyakkyawar shawara. To a yayin da aka yi itibaki akan haka, fa baina sa'adun ya tufu, yayin da Sa'd ya je yana tawafi a ɗakin Ka'aba tare da shiga Umayya mai masaukinsa, idha Abu Jahlin, sai kwatsam ga Abu Jahl, abinda ake gudu ya faru. Fa qala man hadha alladhi yatufu bil Ka'aba, kaga ya ɗauka kamar gidansu ne, don ba wanda zai tawafi sai da saninsu. Wane ne wanda yake tawafin na a ɗakin Ka'aba? Fa qala sa'adun, Sa'd ya ce ana sa'adun, ni ne Sa'd, kaga jaruntaka. Fa qala Abu Jahl, Abu Jahl ya ce tatufu bil ka'bati aminan wa kad awaitum muhammadan wa ashaba, ya za ai ka zo kana tawafi a ɗakin Ka'aba a cikin aminci da kwanciyar hankali, alhali kun bai wa muhammadu masauki da shi da sahabban shi kun ba su wuri kun karbe su, saboda haka wannan abun bai kamata da kai ba, bai dace, ba yi da hakkin ya yi tawafi a ɗakin Ka'aba tunda an bai wa maƙiyinsu masauki. To fa da Abu Jahl ya faɗi haka, fa qala na'am, Sa'd ya ce eh, mun ba shi masauki da shi da sahabbansa. Fa talahaya bainahuma, ai takhasama bainahuma, sai suka yi kace nace, hayya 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 hayya, wannan ya faɗa, wancan ya faɗa. Fa qala Umayyatu, sai Umayya ya ce da Sa'd, la tarfa sautaka ala Abil Hakam, kada ka ɗaga muryanka akan Abil Hakam, shine Abu Jahl kenan. Fa innahu sayyidu ahli alwadi, shine fa shugaba na wannan kasar, wannan kwarin gaba daya shine shugaba. Thumma qala Sa'd, sai Sa'd ya ce wallahi la in mana'tani an atufa bil bait la aqta anna matjaraka bil sham. Wallahi in ma shine shugaban ku dan, idan har zai hana ni yin tawafi a ɗakin Ka'aba, to ni kuma ina da hanyar da zan toshe muku, shine fataucin ku da ake tafiya Sham, ni kuma zan sa a tare in hana ku wucewa daga Makka zuwa Sham ta hanyar Madina. Da ya faɗi haka, qala yace fa ja'ala Umayya yaqulu li Sa'd, Sa'd Umayya yana bashi haƙuri, yana nutsar da shi yana cewa la tarfa sautak, kada ka ɗaga muryanka. Wa ja'ala yumsikuhu, har ya kai ga wato Umayya yana riƙe Sa'd ɗin, kar ka ɗaga muryanka, kai haƙuri. Fa ghadiba Sa'd, Sa'd sai fusata. Fa qala yace da'ana anka, kai kyale ni kai din mafa, da'ani anka. Fa inni sami'tu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaz'umu annahu qatilak, ni naji Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yaz'umu ay yaqulu, yana cewa shi zai kashe ka, kai Umayya da kake cewa karin daga muryata, to kai ma annabi yace zai kashe ka. Qala yace iyaya, ni din kuma? Qala na'am, yace eh, kai din. To fa qala, sai yace wallahi ma yakdhibu Muhammad, duk da bai imani ba, wallahi Muhammadu baya faɗin ƙarya. Idha haddatha, idan har yayi magana, to Muhammadu magana sa tabbas ce. To me zai faru? Sai ya gudu ya koma gida.
فرجع إلى امرأته فقال يجي جماعة سزيكي شوى أما تعلمين ما قال لي أخي اليثربي شم بكي سني أبندا ونا أبوكينا متمين يثرب مدينة كينا بكي جي أبندا ونا أبوكينا دي مكسوكيش يكي غي أمومبا فقال سيتتي وما قال ميتي قال أميتي زعم أنه سمع محمدا يزعم أنه قاتلي shi yana ce min yaji Muhammadu na cewa shi zai kashe ni qalat sai matan mata ba da ansa da cewa fa wallahi ma yakdhibu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wallahi Muhammadu bai fadin ƙarya kaga wanda Allah bai shirye da shi ba zai shiryo duk sun san da haka in har annabi ya fadi magana sun san gaskiya ce amma kuma fa rasu imani فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآياتنا يجحدون باسا ƙaryatawa sai dai jayayya da ayoyin Allah suke amma sun ga masanin annabi shi mai gaskiya ne shi mai amana ne sun ga aya tare da shi amma Allah bai so su da shirya ba ba zai baka mamaki ba wanda yana ganin ayoyi akan idansa ga annabin kansa a gaban sa bai imani da shi ba amma kai tsakaninka da shi shekara dubu da wani abu baka gan shi ba labari ya iso gare ka a rubuce cikin littattafai amma sai kai imani da shi sai kana so ka gan shi wannan dalika min fadlillahi alaina wa alan nas wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah الحمد لله الذي هدانا الى الاسلام ايد ake fada da addinin musulunci a yau a duk duniya an yi fada da musulunci da kudi da makamai da cututtuka da karerai ba abinda ba ai ba wanda ka sani da wanda baka sani ba don a rusa addinin musulunci amma har yau addini kamar ruwan dare ne yana malala yana shiga gidajen su di yadda ake batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wani zai zo ya ce zan musulunta sai karbi kalmar shahada kwanan da na gani wani gari mutane sama da 200 suka musulunta a cikin gari guda a lokaci guda suka karbi kalmar shahada a lokacin da wani kuma yana kokari yayi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da rigar musulunci irin wannan tababbe na Kano Allah ya saka wa gwamnan jihar Kano kuma irin wannan mataki ya kamata a dauka tun da wuri irin wannan muka so a dauka a Borno tun lokacin farkon Boko Haram lokacin da Sheikh Jafar rahimahullahu yake cewa wannan fitina a tana karama ruwa kofi ɗaya na iya kashewa amma idan ta girma fa tankoki ba za su iya kashewa ba mun fada wasu ma sun fada muna ganin abin da ke faruwa wayannan da suke zuwa jeje suna training wayannan da suke ko na certificate ana taruwa sai a ce mana ai ba abin da za su yi ai muna cikin su wallahi haka aka gaya mu tsakani na da ma'aikacin ni da shi Allah ne na uku nake ce masa wannan abun yanzu kuna gani kaza da ke faruwa kaza da ke faruwa a akwai mutanen mu ba abin da za su iya yi khutta ce mukhattata tsararren abu ne mu abin da za mu shi shine qaddarallahu wa ma sha'a fa'al abinda Allah ya kaddara zai faru zai faru to amma sakaci an yi shi a wancan lokacin an yi sakaci ba na wasa ba da wannan na Kano ma idan aka yi sake abinda zai haifar Allah kadai ya sani don masu son Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su zuba hannu a cinya suna kallo ana cin mutuncin sahabban Annabi ana cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tabargaza cikin hadisi da jahilci
in wasu sun natsu wasu ba su natsu ba wasu za su iya daukan hukunci a hannunsu a lokacin da ma ba a sani ba kuma manufa ce wannan karku daukar shi kadai yake yi da kansa ai aqida ce sananniya yadda mai tatsi ne ta gwada Boko Haram sun gwada su ma suna so su gwada bayo ba ake shigar da makamai kasan nan shekarun baya a jihar Kano ne aka kama wasu makamai a cikin rami na wani mutumin Lebanon wace aqida ce Allah ya samu gane suka ce wallahi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba zai fadi kariya ba قال يا فلما خرجوا الى بدر انا نان har yakin badar ya faru yayin da suka fita badar waja as-sarikh mai shela yazo yana shela yana kiran mutane maza ku fito za a je yaki za a je yaki a wannan lokacin qalat lahum ra'atu umayya kenan matarsa sai tace da shi amma zakarta ma qala laka akhu khal yathribi baka tuna abinda abokinka mutumin Yasrib din ne ya faɗa ba nace wa Muhammadu zai kashe ka kuma zaka je Badr ka hadu da Muhammadu qala yace fa arada Allah ya khruj sai ya so kar ya fita tunda matar shi ta tunatar da shi kar ya fita ya zama ajalinsa annabi ko sun wasu ce annabi bai fadin kariya ai in ya zauna a gida akai Badr bai mutu ba ai an karyata maganar annabi kamar wannan shine yadda Allah yake bada labarin mushrikai waɗanda suke kafirci kuma za su mutu akan kafirci suna nan raye sun ji din bayar da suka iya ba Allah ya ba mu labarin Abu Lahab ba bayana raye ayar ana karantawa ba tabbaci yadda Abu Lahabin da shi da matarsa sun musulunta ne in sun isa sun musulunta mana duk su karyata ayar ba zai yiwu ba abinda Allah ya faɗa haka zai tafi to haka annabi da ya fada za a kashe shi yazo fa arada Allah ya khruj ya so kar ya fita fa qala lahu abu jahl yace da shi innaka min ashrafil wadi kai kana daga cikin manyan manyan wannan kwarin wato garin makka kai ne manya yana kana daga manya in baka fita ba wasu za su yi sakaci saboda haka fasir yawman aw yawmayn kai zo mu tafi kwana ɗaya kwana biyu sai ka dawo fasara yawmayn sai tafi da shi kwana biyu din anan fa me ya faru fasara yawmaini ma'hum faqatalahu Allah sai Allah ya kashe shi ai a Badr kafin ay yakin kafin mushrikai su zo a hadu Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi sahum mu'minai ai ya zo tsakiyar filin ya zana wurare yace hadha masra'u fulan ga inda gawan wani zai fadi ga inda katon wani zai fadi ga inda wani zai fadi sai da Annabi ya zana wurare kuma a wajen aka ga gawokin su sallallahu alaihi wasallam na qala rahimahullah haddathani abdurrahman bin shayba qala haddathana abdurrahman bin mughira an abihi an nufa bin uqba an salim bin abdillah radiyallahu ta'ala an anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala رأيت الناس مجتمعين في صعيد فقام أبو بكر فنزع ذنوبا أو ذنوبين وفي بعض نزعه ضعف والله يغفر له ثم أخذها عمر فاستحالت بيده ضربا فلم أرى عبقريا في الناس يفري فرية حتى ضرب الناس بأطن وقال همام عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فنزع ابو بكر ذنوبين ما رحمه الله يتي حدثنا عبد الرحمن بن الشيبه عبد الرحمن بن عبد الملك بن محمد بن الشيبه شيني يكي تشوا حدثنا عبد الرحمن بن المغيره عن ابيه عن ابي موسى عن موسى بن عقبه عن سالم بن عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال منذ صلى الله عليه وسلم يجي
رأيت الناس مجتمعين في صعيد naga mutane suna tare a farfajiya guda a fili guda wannan wani irin gani ru'ya manamiya a mafarki ne annabi Allah ya bude masa ya gani wannan hadisin Imam Bukhari ya kawo shi ababina naz'il ma'i min al-bi'r ya kawo shi hadisin yana can gaban Allah ya kai mu wajen hadisi 6000 da doriya yana ciki yace naga mutane suna tare a sa'idi guda farfajiya guda fa qama Abu Bakrin fa naza'a dhanuban sai Abu Bakar ya tashi ya cire dhanub guga guda sai ya cire hadisin anan kamar a yanke ne a can ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ya tashi yana cire ruwan yana cirewa sai Abu Bakar ya zo ya karbe shi Abubakar sai ya fara cirewa sai ya cire zanuban guga daya au zanubaini ko kuma guga biyu wa fi nas'ihi wa fi ba'd nas'ihi da'fun a wani cire wanda yake yi din akwai rauni wallahu yaghfiru lahu Allah zai gafarta wa Abubakar thumma akhadhaha Umar sai Umar ya karbi wannan guga fastahalat bi yadihi gharban wannan guga karami din da ya karba sai zama katon guga irin wanda ake shayar da raƙuma annun Umar sai ya zama haka falam araban taba gani abqariyan kwararre ba fin nasu cikin mutane yafri farya yana aiki irin mai na Umar din mai ban mamaki hatta daraban nasu bi atan har sai da mutane suka je suka zubga wato abin zaman su a atan atan shine ma'atin al-ibl wato inda raƙuma idan suka zo shan ruwa suke sauka kamar garken su shine atan ma'atin al-ibl wa qala hammam hammam yace wa an abi hurairata daga abi huraira radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam fa naza'a abubakrin dhanubaini babu shakku kenan a wancan din dhanuban aw dhanubain akwai shakku na rawi to anan babu shakku an fahimci hadisin? Zanuban au zanubaini wannan na farkon ne ai amma a ƙarshen ya ce zanubaini a nan ɗin har yanzu to ba ma'ana ai a hakan tunda a can zanuban au zanubaini akwai shakku ya kawo wannan ruwaya ne don ya tabbatar mana babu shakku ɗin shi ya sa zanubaini kaɗai ɗin ya fi a kan zanuban au zanubaini kuma a karo na biyu na'am akwai hadisi da kamar a gurin mu nan a tsallake akwai hadisi da hadasan hafsa an wani ji hadasan ni abbas ibn wali na'am to a waje na yadda muka yi din shine daidai wannan hadisi muka ce ru'ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa a mafarki na wannan fassara wannan hadisin shine Abu Bakar ya tashi ya karba wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shine muka ce a wancan ruwayar da mu ambata ba shine yake diba ruwan yana cirewa sai Abu Bakar ya karba wannan khilafa kenan Annabi yana shugabantar al'umma da ya koma ga Allah Abu Bakar ya zama khalifa sai gashi na Abu Bakar yayi cirewa so daya ko so biyu kuma a cikin wani sashi na cirewa akwai rauni ma'ana Abubakar tsawon lokacin da yayi a shugabancin baya da tsawo baya da yawa sannan kuma Abubakar bai samu ya bude garuruwa ba saboda me saboda hurubur ridda annabi yana komawa ga Allah sai ga wasu sun yi ridda wasu sun yi da'awan annabta wasu sun yi abin da suka yi to wannan shi yasa wato Abubakar bai samu daman haka ba da Umar ya karba sai annabi yake cewa wallahu yaghfiru la Allah zai gafarta masa anan malamai suka ce ba don Abu Bakar ya yi kuskure a shugabancinsa ba a'a wannan salo ne na magana don a ƙarfafa magana larabawa in a cikin magana suna irin wannan ko mutum zai ce yarhamullahu walidai kaza kaza Allah ya gafarta wa iyayenka duk da maganar iyayenka din basu zo ba don ya a kyautata maganar dai a tafi shikenan annabi sai ya ce Allah zai gafarta masa sai ce gugar sai ta girma a hannun Umar kenan daular musulunci futuhat
futuhat ya dinga garuruwa suka dinga karuwa mutane suka dinga shiga musulunci annabi yace ban taba ganin abqari kwalalle ba a cikin shugabancin sa irin Umar saboda irin yadda ya adalci da zuhudu duk wata siffa ta shugabanci in kana so ka karanta tarihin Umar radiyallahu anhu zaka ga wannan to gashi nan yayi nashi har garuruwa suka budu mutane suna sa'idin ne amma daga wannan sa'idin har suka je inda za a je a shayar da dabbobi ma'ana garuruwa musulunci ya dinga yaduwa a sassanin duniya kenan ko ina kuma mafarkin haka ya tabbatar ko kuwa ya gani a mafarki kuma haka ne don khilafan Abubakar shekaru biyu ne da wata uku da kwana 20 amma na Umar sama da shekara 10 kuma da Abubakar ya magance matsalar ridda yanzu sai budi da ba murkushe ma abotar riddan nan ba to da matsala musulunci ba zai sake samun karfi ba shi yasa ake cewa Allah madaukaki ya karfafa addinin musulunci da wato Imam Ahmad a lokacin alqaul bi khalqil Qur'an kamar yadda ya karfafa musulunci da Abubakar a lokacin ridda a lokacin riddan nan da aka yi sake-sake aka isa kusurku aka ce ato a kyale su ato su ma suna da fahimta ai akwai yanci ai akwai ai to da musulunci ba zai zo mana ba daga wanda za su je su annabawa ne gari dai sai kaga annabawa 7-10 kamar yanzu ake da waliyai ko ba iyaka waliyai da ake nadawa amma na Allah ai Allah kadai ya san yawan su amma wanda ake nadawa muke magana to Abubakar ya murkushe wannan Allah ya karfafa musulunci to duk wanda zai yi wasa da addini a wancan lokacin ya san cewa akwai abin da yake jiransa don ba zan yi ai addini ba hukunci ba dole sai da doka ha inna Allah yanzilu min as-sultan ma la yanzilu bil Qur'an yanzilu bis sultan ma la yanzilu bil Qur'an Allah zai kawo wato canji na abu za a samu hana wani abun da shugaba wanda ba za iya ayi shi da alqur'ani ba anan ba ana nuna maka alqur'ani a ƙasa ba qur'ani sau nawa yake ce mana giya haramun ne amma ba da aka samu wani gwamna ne ko wani shugaba ne wani chairman ne wani wane ne ba za a je a rusa gidan giya za a je a hana gidan karwai din ko da kuke wa'azin kun taba yi sau nawa kuke ce haramuni tunda kuke wa'azi malaman ku suna wa'azi kakannin ku suna wa'azi ana cewa giya haramun ne caca haramun ne zina haramun ne kaza haramun ne akwai wanda ya motsa kwallon rigarsa amma da shugaba ya zo a hukuncinsa ba an zartar saboda haka shugabanci ba karamin abu ba ne Allah ya sa mu gane na'am قال رحمه الله حدثني عباس بن الوليد النرسي قال حدثنا مؤتمر قال سمعت أبي حدثنا عثمان قال أنبئت أن جبريل عليه السلام أتى النبي صلى الله عليه وسلم وعنده أم سلمة فجعل يحدث ثم قام فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأم سلمة من هذا أو كما قال قالت هذا دحية قال أم سلمة أيم الله ما حسبته إلا إياه حتى سمعت خطبة النبي الله صلى الله عليه وسلم بخبر جبريل أو كما قال قال قلت لأبي أثمان ممن سمعت هذا قال من أسامة بن زيد مالي رحمه الله يجي حدثنا عباس بن الوليد النرسي قال حدثنا مؤتمر قال سمعت ابي حدثنا يتي ياجي بابان شي ينا زنتر دسو با شي كدي بابان يا غاوا با شي يسا يا كاو اميري نا جمعي دم نعم بابان با واتو بابان شي يتي حدثنا ابو عثمان قال انبئت ابو عثمان يكي تشوا ان باني لاباري لو يا باشي لاباري Usama bin Zaid ne bashi labari kamar yadda yaji kaji a ƙarshen. A ina kaji wannan? Yace naji daga Usama bin Zaid. Yace ya je ce qala yace
umbitu anna jibril alayhi salam ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam am labarta mun cewa annabi sallallahu alayhi wasallam jibrila ya zo masa wa indahu ummu salama a lokacin annabi sallallahu alayhi wasallam yana zaune ummu salama tana kusa da shi sai ga jibrilu fa ja'ala yuhaddithu sai ya kasance yana bashi labari shi jibrilu yana zance da manzo sallallahu alayhi wasallam thumma qama sai ya tashi ya tafi fa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ummi salama sai manzo sallallahu alayhi wasallam ya ce da ummu salama radiyallahu anha man hadha waye wannan ma'ana kin san ko waye wannan au kama qala ko kuma wani kamar yadda annabi ya fada saboda shakkun lafazin da annabi ya fada yake cewa au kama qala wannan ladabi ne tare da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma neman kaucewa wato fadin abinda ba haka annabi ya fada ba idan ka fadi hadisi idan kana baka dabbata lafazin hadisin ba a ƙarshe sai ka ce au kama qala rasulullah ko kuma kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya fada don ka kubutar da kanka qala yace qalat sai ummu salama tace hadha dihya dihatul kalbi kenan wanda shi dihya yana da kyakkyawan halitta kuma jibril alaihi salam yana zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam da siffar dihya din in an gani za a ce shine ashe jibril ne yazo sai tace dihya ce annabi kuma yayin shiru bai ce mata wane ba qalat ummu salama tace aymullah wato ina rantsuwa da Allah ma hasibtuhu illa iyya wallahi ban taba tsammani ba cewa wani mutum ne sai dai dihiya din ne hatta sami'tu khutbatan nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam har sai da naji khutbar manzo sallallahu alaihi wasallam bi khabar jibril da labarin jibril indi bi khabar jibril inda kum yukhbiru an jibril kenan yana bada labari game da jibril anan ne ta gane shi yasa anan yace au kama qal wato tace yayin da naji annabi yana bada labarin jibril din sannan na gane cewa wancan din ba dihiya bane jibril ne me yasa ta gane saboda ta ji lafazan yadda suke magana tsakanin jibril da annabi sallallahu alaihi wasallam a siffar dihiya din ita ta ji maganar da annabi yazo yake cewa jibrilu ya ce kaza kaza sai ta hada da wancan maganar da abin da yanzu yake fada ɗaya ne sai ta ce anan na gane cewa ashe wancan ba dihiya bace jibrilu ne qala ya ce fa qultu li abi uthman sai nace da abi uthman mimman sami'ta hadha a ina ka ji wannan hadisin wa ya gaya maka sai ya ce daga wa ya ce min usama ibn zaidin kenan umbi'tu din amba'ahu usama ibn zaidin radiyallahu anhu na'am qala rahimahullah babu qawlillahi ta'ala ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum afwan ba mu yi magana menene shahin na wannan hadisin wane ne wanda mala'ika zai zo masa da labari na gaibo annabi ne jibrilu ya zo ya bashi labarin ya zo ya sanarwa al'umma alama ce ta cewa har yanzu shi annabi ne alamar nubuwa da min haithu annahu akhbarahu bil mughayyibat wannan shi ne na'am daban-daban haka na'am qala rahimahullah babu qawlillahi ta'ala ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun na'am wasa haddathana abdullah bin yusuf qala akhbarna malik bin malik an nafi'in an abdullah bin umar radiyallahu ta'ala anhuma anna al-yahuda ja'u ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam فذكروا له أن رجلا منهم وامرأة زنيا فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تجدون في التوراة في شأن رجم فقال نفضحهم ويجلدون فقال عبد الله بن سلام كذبتم إن فيها الرجم فأتوا بالتوراة فنشروها فوضع أحدهم يده على آية الرجم فقرأها ما قبلها وما بعدها فقال له عبد الله بن سلام
ارفع يدك، فرفع يده فإذا فيها آية الرجم، فقالوا صدق يا محمد فيها آية الرجم، فأمر بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجما. قال عبد الله: فرأيت الرجل يحنى وأنا امرأة يقيها الحجارة. من رحمه الله يجي. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله تعالى: يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الله مدوكي يجي وإن دمك باس للتابي آتيناهم الكتاب أهل الكتاب كينا يعرفونه ضمير ينقوم أقام منزل صلى الله عليه وسلم سنسا منزل الله صلى الله عليه وسلم ني wato kama ya'rifuna abna'ahum kamar yadda sun san ƴaƴan su. Mutum ya san dan da ya haifa, ka san sunan shi, ka san yadda ya girma, ka san haɗabi'un sa, ka san shi matsoraci ne, ka san shi jarumi ne, ka san mai hakuri ne, ka san. To haka ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum sai dai wani sashi daga cikin su la yaktumuna al-haqqa lalle suna boye gaskiyar wa hum ya'lamuna al-hali sun san da ita. Wannan wato kissa ce wato na wanda ya faru tsakanin Abdullah ibn Salam da Umar radiyallahu anhu. Umar ya tambayi Abdullah ibn Salam cewa shin ka san manzo sallallahu alaihi wasallam, a ta'rifu Muhammadan kama ta'rifu ibnak, shin ka san Muhammad kamar yadda ka san danka, tunda kai ahlul kitab ne, Qur'ani ya ce kun sani. Sai ibn Salam yana cewa na'am wa akthar, eh na san Muhammad kamar yadda na san dana, bal fiye da haka. Nazala al-aminu minas sama'i bina'atihi fa'araftuhu, aminu jibrilu ya sauko daga sama da alamunsa a nan na gane shi. Wa innani la adri ma kana min ummihi, amma dana ban san abin da ya faru daga yatimarsa ba. Ko kuwa ai sai kiyama ta tsaya tugu, za a ga fallasa. Wani ya yi suna ashe ba ɗansa ba ne, kuma yana tsakanin ‘ya’yanka ɗin ne fa. Wannan naka ne, wannan naka ne, wannan ba naka ba ne, wannan naka ne, wannan naka ne, wancan ba naka ba ne, kuma duk a sunan ‘ya’yanka suke. Me yasa? Saboda gyatumarsu ta haince ka. Shi yasa yake cewa lamarin mata ba za a sani ba. Allah ya kare su. قال رحمه الله يجي: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس النافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن اليهود جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، يهودا وسنزوج النبي صلى الله عليه وسلم، فذكروا له سك أنبتا مسا شوى أن رجلا منهم وندق تكنس وامرأة وتماتا زنايا سنيزنا. Saboda haka a dauki mataki akan su kenan, ko zana ya sun yi zina. Fa qala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yace da su: ma tajiduna fit tawrati fi sha'nir rajm, me kuke samu ne a cikin at-taura game da sha'nir rajm, shin akwai shi a cikin littafin ku ko babu? Na'am. Me zai faru? Fa qala, sai ɗayan su din yake cewa: nafdahuhum. فقال خطا كان طبيعي. نعم. فقالوا سسكتي شيني يا فيبيتا نفضهم ويجلدون، زام كن يتاسو سيكما ايمسو بولالا. نفضهم اي نكشفو مساويهم، ابينا سسكن متاني وانو لو كتن كوكما ابينا سليشن سو ابرسو سلالا انا غنن سو سنوكما ايمسو بولالا شيكينا مغانا تاكاري، ko kuma a kunyata su a inda ba a san suna yi ba, a zo a tsaye da su a ce to kun ga waɗannan, a kai su fada a ce ga ku zo ku ga waɗanda suka yi zina, a tara mutanen gari sai su zo su kalle su, sai kuma a yi musu bulala. Boye jiladun ko kuma yi jiladun. Fa qala Abdullah ibn Salam, Abdullah ibn Salam yace: kadabtum, kun yi ƙarya. Inna fiha ar-rajmu, a cikin at-taura akwai rajm, akwai inna fiha, a cikin at-taura akwai ar-rajm. Fa atawu bit-taurati, sai suka zo da at-taura.
kul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin ken sai aka zo da taura fa nasharuha suka bude ta za a karanta fa wada'a hadum yadahu ala ayati ar-rajm kaga a gaban annabi fa sai ɗayan su ya dora yatsan sa ya dora hannu akan ayar rajm din ya tare wajen irin za a da karanta mu gani ashe sai ya tare aya duk wanda bai son gaske haka ne duk littafin da za a ce ba za a bude a karanta karara ba akwai abin da ke akwai a ciki akwai irin wannan din ai a wasu addinan ma akwai a kungiyoyi da suka bar hanya a cikin addinin musulunci ma akwai wasu littattafan da ba a karantawa ba ko yake karantawa ba in ka karanta ka fasara kuma a ce ba za ka gane ba ba larabcin ba ma kai zahiri larabcin kake karantawa akwai baɗininsa lahu babun ne a yi batinu fihi sai gashi nan ya ɗora hannunsa akan ayar rajamu fa qara ma qablaha wa ma ba'daha sai karanta aya kafin ayar rajamu din kuma sai sallaka ya karanta ayar da take bayan ayar rajamu din sai aka bar wannan fa qala lahu abdullahi ibn salam abdullahi ibn salam yace a irfa ya daga hannunka fa rafa yadahu sai daga hannunsa fa idha fiha ayatul rajm sai ga ayar rajamu qarara fa qalu sai suka ce sadaka ya muhammad fiha ayatul rajm wallahi muhammadu Abdullahi ibn Salam ya faɗi gaskiya akwai ayar rajam kaji tabarmar kunya kenan suka yadda a hakan fa amara bihi ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa rujima annabi sai umarce su yace a jefe su sai aka jefe su da matar da mijin duk suka aka jefe su qala abdullahi yace fa ra'aytu ar-rajula yahna'u 'ala al-mar'ati yaqiha al-hijara a wani lafazin ya ji na ga wannan shi namijin yana sunkuyawa yana kare matar daga jifan da ake mata ana jifan su din shi ba wai zafinsa ba ita din yake tarewa daga jikinsa wai kar a jefe ta wannan me ne tausayi ne ko soyayya ce ko menene ma wallahi na'am واضح wannan kenan su yahudawa sun san annabi sallallahu alaihi wasallam gashi a cikin littafin su akwai shi kuma abinda a cikin littafin su din annabi ya sani wasu malaman suka ce a'lamahu Allah bima fi kitabihim Allah ne ya sanar da shi abinda cikin littafin su wasu kuma suka ce a waɗanda suka musulunta cikin yahudawan su ne suka bayyana annabi sallallahu alaihi wasallam labarin cewa akwai a cikin littafin su din ma haka fa in ja'uka fa hukum bainahum aw arid anhum wa in hakamta saboda haka ne hukuncin idan wanda ba musulmi ba ya zo wajenka don neman hukunci akan wata mas'ala a zamanka na musulmi to in za ka yi mar hukunci ka yi masa hukunci da littafin Allah an baka zaɓi in kuma ba haka ba ka ce a'a ba zan yi ba a warid anhum kenan ka juya musu baya ka bar su su yi tafiyansu wasu malaman suka ce wannan ayar shafaffiya ce da ayar wa anihkum bainahum bima anzalallah wannan umri ne kai tsaye ba zaɓi suka ce wasu ɗin kenan ba duka ba suka ittifaki ko yau in aka zo maka sai ka yi musu hukunci da littafin Allah in sun yadda su ɗauka in ba su yadda ba su yi tafiyansu قال رحمه الله باب سؤال المشركين أن يريهم النبي صلى الله عليه وسلم آية فأراهم انشقاق القمر قال حدثنا سلمة بن فضل قال أخبرنا ابن أيينة عن ابن نجيح عن مجاهد عن أبي معمر عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال انشق القمر على أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم شقتين فقال النبي صلى الله عليه وسلم اشهدوا نعم واصل قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا يونس قال حدثنا شيبان عن قتادة عن أنس بن مالك
وقال لي خليفة قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه حدثهم أن أهل مكة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يريهم آية فأراهم انشقاق القمر. قال رحمه الله باب سؤال المشركين أن يريهم النبي صلى الله عليه وسلم wato babin da yake nuna mana tambayar da mushrikai suka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam da ya nuna musu wata aya an yuriyahum aya wato wata mu'jiza khariqa lil ada ba aya na tilawa ba wata alama da take nuna cewa shi annabi ne sai annabi sallallahu alaihi wasallam fa arahu min shiqaqal qamar sai nuna musu tsagewan wata to amma da suka gani fa me ya faru a surar سورة القمر اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرض ويقول وكذب وتعب أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه دلوكة دا آية تزو موسى هكا سكي تقاش زنني ميان بس الله سلمي كاموس آية النبي يقول لك الله الله كاموس آية رتساقي ونوتا سنة جنون وتا أسما sai waya ta gashi nan wata ya sauko ya tsage biyu ɗayan ya zo kan dutse abi qubais ɗayan ya zo zage wani dutse gashi sun ga watan tsakanin watanni wata biyu wata da ya tsage sun ga dutse a tsakanin gashi nan wannan rabi sannan ya je ya koma ya je hadu ya tsaya da suka gani sai suka ce kai lamarin Muhammadu ya girma sihirinsa har sama ka duba su suka nemi aka kawo musu shiriya daga Allah ce shi ne Allah madaukaki ya kawo wannan aya don ya bayyana mana kiyama ta kusa saboda wata ya tsage iftarabatis sa'a tashin kiyama ta kusa tunda wata ya tsage ai aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam alamar tashin kiyama ne alamatus sa'a bi'thati wa mauti aiko ne alama ce ta kiyama don la nabiyya ba'di tunda shine na karshe kaga gaban kiyama ce malai ya hadathana sadaqat ibn al-fadl na'am al-marwazi kenan yace akhbarana ibn uyayna sufyan yace daga ibn najih daga mujahid daga abi mu'tamir daga abdullah ibn musuni radiyallahu an qala yace in shaqqa al-qamaru ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shaqqaini wata ya tsage a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam tsagewa biyu gashi nan sun rabu فقال النبي صلى الله عليه وسلم اشهدوا النبي صلى الله عليه وسلم يتو كشهدا نا كاو مكو ايه سن غني اما كما وند الله يسو شي شريا ني يغاني مالك حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يونس قال حدثنا شيبان عن قتادة عن انس بن مالك قال لي خليفه وقال وند با مغنى انس بن بني عن انس بن مالك يتيا وقال لي خليفة wannan kuma magana ce daga Imam Bukhari Khalifa ibn Khayyat kenan an Yazir ibn Zurai yace nam hawala lisna yace daga yace haddathana Sa'id an Qatadata an Anas bin Malik radiyallahu an annahu haddathahum Anas ya zantar da su cewa qala yace anna ahla Makkah sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su mutanen Makkah sun tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam an yuriyahum aya ya nuna musu wata aya fa arahu min shiqaqal qamar sai annabi ya nuna musu tsagewan wata na'am qala rahimahullah haddathani khalid bin khalid al quraishi qala haddathana abu bin mudhar an ja'far bin rabi'a an iraq bin malik an abdullah bin mas'ud an ibn abbas radiyallahu ta'ala anhuma an al qamar in shaqqa fi zaman nabiy sallallahu alaihi wasallam malaike cewa حدثنا خالد بن خالد القرشي قال حدثنا بكر بن مضر عن جعفر بن ربيعة عن عراك بن مالك عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود بن مسعود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن القمر انشق في زمان النبي صلى الله عليه وسلم ابن عباس يتي وتايات آجي أزامن النبي صلى الله عليه وسلم نعم نعم na'am amma amar hadisin da muka wuce na'am
قال رحمه الله: باب. قال: حدثني محمد بن مثنى قال حدثنا معاذ قال حدثني أبي عن قتادة حدثنا أنس رضي الله تعالى عنه أن رجلين من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خرجا من عند النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مظلمة ومعهما مثل المصباحين يضيئان بين أيديهما، فلما افترقا صار مع كل واحد منهما واحد حتى أتى أهله. ما لا يتحدثنا محمد بن مثنى يتحدثنا معاذ قال حدثني أبي عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه أن رجلين من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وسمت النبي وشكن صحابي سمت بتوجع النبي صلى الله عليه وسلم من عند النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مظلمة أتكن دري ما يدهو باب وطا باب ران أبن باب وطا باهز كم وطا سنوكما قاس أنا ندهو باب سودا وطا فتلا kuma a wajen annabi suka fita saboda nuna darajar annabi sallallahu alaihi wasallam da karrama shi wa ma'ahuma mithlul misbahain sai gashi Allah ya musu kamar fitilu biyu sai aka haska musu gaban su suna tafiya yudhi'ani suna haska musu baina aidihima gaba gare su suna tafiya yayin da suka suna tafiya falam maftaraqa yayin da suka rabu tunda kowa gidansa daban ne kun kama hanya kuka tafi a junction kaga za ku rabu yayin da suka rabu sara ma a kulli wahidin minhuma wahidun kowannen su ya zama yana da wani haske daya wannan ma da haske daya haka haske ya haska masa har ya je shiga gidansa wannan ma ya je shiga gidansa kamar in yau gwamnati ya rike ka ko shugaban kasa ya rike ka dare yayi a lokacin akwai curfew sai ya ce za a baka escort ko a baka escort har sadaka ka gida to gashi nan Allah ya ba su escort har wato gida har suka je suka shiga gidajen su hatta ata ahla kowanne har sai da yazo wato gida wajen iyalansa ina ganin lokaci yayi zamu tsaya anan Allah ya sa albarka cikin abin da muka samu Allah ya ba mu fahimtar sunna ya ba mu ikon aiki da ita ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu da malamin mu da suka riga mu gidan gaskiya ɗan uwanmu da suke son mu da alkhairi a ko ina Allah ya nuna musu alkhairi ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba daya wanda suke nufin mu da sharri kuma Allah ya shiga tsakanin mu da su subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullah